Madalla Mahmud da Maryam Bugaje ni ma ina mai matukar farin cikin gabatar muku da wannan sabon shiri na Casu saboda haka ku biyo ni mu je zuwa. Masu kallo barkanmu da warhaka sunana Nazir Ahmed Hausawa wanda aka fi sani da Ziriums kuma wannan shirin da ya sunansa Casu kamar yadda kuka gani da fari. Daga ganin kura kasan za ta ci akuya in ji masu iya magana. Wannan shiri ne daga jin sunan kasan za a ci ashe ne kuma taken wannan shiri shine namu ba irin nasu bane ba. Mai da mai muke tsammani a cikin wannan shiri. Na farko za mu dinga ganin tattaunawa da jarumai na fina-finai, mawaka, makaɗa, za ku dinga gani na a wuraren kalankuwa wato da abin da ake kira festival a turance. Muna cashewa, muna kawo muku abubuwan da suke sa al'umma farin ciki. Abubuwan da za ku dinga gani kenan a cikin wannan shiri. Sannan kar ku manta kamar yadda na faɗa, taken wannan shirin shine namu ba irin nasu bane ba. Ina son ki, ina yaba da halinki, kin jiki da surarki, sahiba da hannunki ke ban ruwa. Masu kallo wannan ita ce waka da na fi so kuma nake saurare a ko da yaushe. Saboda haka zan samu kaina wani lokacin kawai ina yin amma abin da yasa nake son magana akan wannan waka shine akwai da yawa mutane da suke tambayar cewa shin mawaka da suke yin waka akwai waƙoƙin wasu mawaƙan da suke so, saboda haka ne na tambayi wasu daga cikin shahararrun mawaƙa da muke da su a ƙasar Hausa domin su ɗauki kansu a bidiyo su aiko min da shi suna yin waƙar da suke so kuma ga abin da suka aiko min da shi. Allah Allah na gode, Allah Allah na gode, Allah Allah na gode. Ni Sharifi Umar Gani nan ina cewa na gode. Farko Allah. Babila tana ce kaga ashe dole in yabe ta ga ta gimbiya diyar sarki mai suna Zulaiha. Kamilallar ya ce zubai na kyakkyawa ce yarinki wai in samu. Zan tauna goro, an san mata da roro, ƙarfi na zarce horo, wanke su kawai zan yi da omo. Zan tauna goro, an san mata da roro, ƙarfi na zarce horo, wanke su kawai zan yi da omo. Da mai dawa. Masu kallon shirin Casu kaɗan daga cikin mawaƙan da suka iya aiko min da wasu waƙoƙi da suke sha'awa kenan waɗanda suke so kamar yadda na gaya muku kuma kowa na san yana da irin waƙoƙin da yake sha'awa kuma yake son ya rera kamar yadda ni ma na rera muku tawa daga farko. Yanzu zan ja ku in gabatar muku da wata baƙuwa da nake tare da ita sunanta Barbara ta zo ne daga kasar Brazil kuma zan tambaye ta za ta nuna min wani abu da zan so ku gani. Hi Barbara. Hi, how are you doing? How are you doing? I'm good. So you're from Brazil? Yes, I'm from São Paulo, Brazil, the biggest city in Brazil. Oh, I thought Rio de Janeiro is bigger than São Paulo. No, São Paulo is the biggest one. Oh, masu kallo na ɗauka babban birnin Brazil na Rio de Janeiro shine yafi girma amma ashe ba haka bane. São Paulo shine mafi girma kuma daga nan take. So Barbara, I want you to teach me how to dance. Okay. Any dance from Brazil. What type of dance are you going to teach me? Samba. Samba? Yeah, right. What's about Samba? Briefly. It's really famous in Brazil and it has its origins in the Africa actually. Yes, it started with the slave trade. The slaves used to like dance and show their emotions through dance and then in modern times it became Samba. Okay. To masu kallo abinda take mun bayani anan shine tace za ta koya min rawar Samba. Wannan rawa ita ce ake yin ta a Rio de Janeiro ko kuma in ce gaba ɗayan Brazil an santa ta yi suna kuma ta fara ne daga wato nahiyar Africa. Dalilin da yasa ta fara daga nahiyar Africa kuma shine dalilin bayi da aka kwaso daga Africa ta yamma zuwa Amurka. Right? Right. Okay. Now, show me how to do Samba. Okay, it's really easy. Okay. So put 1 foot ahead of your body, so 1 foot in front, and you just bring this feet to meet the other one. Yeah, the same side. Yes, the same here. Bring, yes. Okay. So again. Oh wow. Guys, it's getting serious. Da gaske za a yi abin barin gyara ta zuge na kada wando na ya faɗi. Okay, let's go. Okay. Oh wow. That's did I do it right? Yes. Okay.
Right? And then you're gonna go faster, like this. I'm not sure about going faster now. Wai in ƙara sauri. Daga koyo kan jin cincire in bakina da ki kwalta. Okay, so what makes it easy? Well, for girls, high heels make it easier because, well, we have to use our hips more. Okay. And boys, they're good with like flat shoes. Oh, so guys doesn't wear heels? No. To masu kallo na tambaya ya wannan rawa za ta yi sauƙi ta ce min ana saka coge ne, so na ce to yaya ni ma in sa coge ne, ta ce a maza ba sa coge. Na sani maza ba sa saka coge. Barbara, obrigado. You're very welcome. That's how you say thank you in Portuguese, right? Right. Appreciate it. My pleasure. To masu kallo Barbara kenan yar kasar Brazil waje ta nuna min yadda ake rawar Samba kuma ina kyau zaton na gane moves din dan ci gaba da gwaji har sai na ga na iya. To yanzu abin da nake so da ku ko a ina kake na san kasa, jiha, karamar hukuma ko kuma tarayya ko ma ina da kake na san akwai rawa da ta yi suna a bangaren da ta kake ko kiki. Abin da nake so ku yi shine ku ɗauki wayoyinku ga lambar mu nan ta WhatsApp a gaban talabijin ɗinku za ku ganta alamar tarawa ɗaya 804-596-0334 da ita za a yi amfani kai mun recording ɗin kanka da kyamara kana yin rawa in so samu ne a mun bayani tarihin rawar da yadda ta samu asali da kuma yadda ake yin ta domin in samu nuna wa duniya za mu shiri na musamman akan yadda rawa take a gurare daban-daban a faɗin duniya a cikin wannan shiri na Casu kuma a ranar nima zan nuna muku nawa yadda ake rawar kwambe irin tamu ta Hausa kwambe zan nuna muku yadda ake yin ta saboda haka kuma sannan akwai sababbin shafuka na sada zumunta da muke da su kala-kala a Instagram muna da @CasuVOA a biyo mu, Snapchat CasuVOA, Twitter @CasuVOA1, Facebook @CasuVOA. Duka ku biyo mu domin mu ci gaba da tattaunawa akan irin wannan abubuwa da suke faruwa na nishadi a faɗin duniya baki daya. Haka sannan na da email na musamman wato akwatin email da zaka iya yi mana bayani ko kuma ka rubuto mana wasiƙa a duk inda kake za mu samu kuma za mu karanta mai yawa yin shirin na musamman akan abubuwan da kuke turo min da shi daga sakunan ku na email. Email ɗin kuma shine chasu@voanews.com. Zan faɗa da kalmomi ko in ce haruffai ɗaya bayan ɗaya. chasu@voanews.com. Masu kallo a nan kawo ƙarshen shirin Casu na wannan satin sai kuma sati mai zuwa in Allah ya kai mu da zagon ya dauke da wani sabon shirin katigal na Casu saboda haka zan bar ku da wakar Bobby Hai mai suna I Got It sai sati mai zuwa. Oh, kar ku manta taken mu shine Namu ba irin nasu bane. Ya Allah ka sani ka san tunani na kan miko Agnisa abunda na yi da ban yi ba cikin zuciya na Agnisa ya ke diku ta mayin in raya kan miko Agniba basira ishela bishara fosina tusira sina sira. Yalla you are very good, you are very good. Bangiji you are very kind, you are very good. Oladumare is very good, you are very good. Chineke is very nice. Sometime in my life, I've got this feeling that I never got before. Sometime in my life, I've got this feeling that I never got before. I got it. The rising of the sun to it going down, the name of my God would be praised, it will be praised. From the rising of the sun and to its going down,
billahi why bite balai. Your grace is amazing, the sun in the swim is no be delayed. I was lost but you found me, Casamania, I was blind and you healed me. My God is a place me enemy be hating the dollar he day. Iyali Amini, Jehovah protecting with you in Malaya, Malagana meaning. Now you be the reason why I got the feeling. I feel like I'm lifting and touching the ceiling. It's you I believe in, the reason I'm living, the places I'm going, the life that I'm reaching, the soul that you're saving, my dreams are fulfilling. Now you be the reason why I got the feeling. Oh, sometimes in my life, I've got this feeling that I never got before. Oh, sometimes in my life, I've got this feeling that I never got before.